kauna. Wannan zaman aure tun da dai ku ba ku san me aure ba, to na gaji. Zan sauke muku ku je gidajen ku kawai in sake zubi. Dan gaskiya ba zan iya rayuwa ba kai ba. Me kake cewa ne wai? Ta nace zan sake zubi. Zumudi. Ta gaza ne mata jiki ciki da bai. Kai kenan kullum ka zo ka jira mana miji? Kullum ka zo ka jira mana miji abin da zai mana daban na yau daban na gobe daban. Da abin da ya gidan nan in duka ya da ki banza. Shine. Ai duk iskancinsa ya san babana gaba yake. Kamar yaya? Ya zama dole in je in gaya wa babana wannan abu. Haka yayi. A amalin lafiya? Lafiya. Ya ɗaya kenan. Ikon Allah. Me sha ɗaya kuma? Ai ana nufin lambar waya kenan. Saboda ni ma ni shiga tarihi. Ba ka ga kan wannan sai kashe kaina. Kaina ne mamaki wallahi. Daga nan zaki nuna dubgaki nake ko? To kuma ya zan yi da amarya ta ina an. Yanzu maciji sai kora. Inda mutum ya ce da matarsa tafi, to kamar ya sake ta ne. Ba aure a tsakaninsu. Maganan nan a daina tona ta. Bari ka ji na gaya ma, da a ce ka haɗa zuri'a da wannan na haɗa zuri'a da shi. Bara a ce ɗaukar ta kai ka je kuka higa ɗaki. Na rafke kanta a samu zuri'a, bara a ce hakan ne, da a ce na haɗa zuri'a da shi wannan. Yau na gane haka tun da uwata ta haife ni ban san ni mai kyau bane sai yau. Wallahi baka isa ba. To na yi. Har fa an kun bikin mu na riga da na fitar da shi. Sai na ninka. Ba zan ƙara yadda da kai ba yanzu. Ka manta lokacin da na baka daman na zauna na fifita ka akan kowa, na rabu da kowa na wani zauna da iyakai kaɗai, na nuna maka soyayya. Na san wannan duk shirin ka ne, kuma aiki. In dai kina son zama da dana sai ki da shi gidan ubansa. Kai ka gama. Mai zumudi wani kallon ka ai wani gaban ka. Mai zumudi. Za mu je Shagamu. Shagamu kuma? Mana. Amma dai bayan na haihu ko? A da cikin. Da ciki mai gida. Mai zumudi. Har yanzu a ce ai aure ango ya kasa shiga. Ai wani gaban ka. Mai zumudi.